Jama'a assalamu alaikum. Kamar dai yanda kuke gani, wannan mata da kuke ganinta wata mata ce wadda aka tsince ta a cikin nan garin Ruhogi, a ƙaramar hukumar Igabi Local Government a nan jihar Kaduna a Nigeria. To ita dai wannan mata kamar yanda kuke gani ta shigo ne cikin dare, aka ganta tana tafiya ƙafarta babu ko takalmi, sannan ga ƙunshin kaya a hannunta. So shi ne dai aka amshe ta haka, an buƙaci a ji ta bakinta ko daga ina take, to amma matsalar da aka samu kamar ba ta cikin hayyacinta, don sambatun da take yi ma ba wanda ke fahimtar abin da take faɗi. Kamar yanda kuke gani dai ga ta nan. To amma yanayin yanda take ba wanda yake fahimtar me take faɗi daga yanayin furucinta. Shi ne muke neman 'yan uwa don Allah duk wanda saƙon nan ya riske shi, idan group ne ko duk inda yake ganin zai iya sharing ɗin hoton nan domin ya yi nisa, ko in ce wannan bidiyon domin ya yi nisa har ya zamanto an san da shi ko ina da ko ina, don Allah a taimaka har saƙon wannan bidiyo ya kai ga 'yan uwan wannan baiwar Allah su ganta. Don yanzu haka wannan baiwar Allah kamar yadda kuke gani tana nan a garin Unguwar Sarki a nan garin Ruhogi, ko in ce Gwauro, a ƙaramar hukumar Igabi Local Government a jihar Kaduna. Domin kuma neman wani ƙarin bayani za ku iya ku tuntuɓi Hafiz Muhammad Sani a wa'innan nambobin wayar da kuke gani yanzu haka a saman wannan bidiyon. Don Allah duk wanda Allah ya sa ya ga wannan bidiyon ya ƙoƙari duk yanda zai yi ya taimaka, idan bai san masu wannan baiwar Allah ba ya ƙoƙari ya taimake mu ya yaɗa bidiyon ta duk wata hanyar da yake ganin bidiyon zai ƙara gaba, domin har Allah ya taimaka abin ya kai hannun 'yan uwan wannan baiwar Allah. In su kuma Allah ya sa sun ga wannan bidiyo sai su tuntuɓi wannan number waya kamar yadda kuke ganinta a rubuce, sai a tuntuɓe ta domin jin ƙarin bayani. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.